Dukkan sojojin Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya suna cikin hatsari fiye da yadda suke a baya, kuma Donald Trump ne ya tabbatar. Domin bari ka ji abin da ya faru a wannan mako. Pentagon ta tura wa masarrafar samar da makamai na ƙasar Amurka kwana 21 kaɗai su san yadda za su samar da sababbin makamai. Domin kuwa yakin Amurka da Iran ya kai ga Amurka ta rasa manyan makamanta da dama. Bari ka ji ma daga yadda aka fara. Fin fara wannan yaƙi, Amurka tana da makaman Petra missile masu kakkaɓo manyan makamai guda 2,330. A yau, waɗannan makamai sun gangaro zuwa guda 800 kacal take da sauransu. Wanda hakan ya nuna ta rasa kashi 65 na waɗannan makamai a cikin 'yan watanni. To bari ka jima inda abun tsoron yake. Masu bincike da kuma ba da shawarwari akan al'amarin soja sun yi gargaɗin cewa idan har samar da makaman yayi kaɗan, dole ne sojojin Amurka su ci gaba da kare kansu da 'yan tsirarun makamai wanda hakan rayuwarsu tana cikin hatsari. Daidai cikin wannan yanayi, dokoki da suke samar da kuɗaɗe domin wannan yaƙi sun fara gargaɗi akan Donald Trump akan cewa suna ba da kuɗaɗe ne kuma wani yana amfana da wannan rikici. Wanda hakan ake roƙon kamfanoni su samar da waɗannan makamai akan lokaci, wanda hakan ya nuna dole kuɗin sarrafa makaman zai ƙaru, wanda kuma Amurka ne take asara a cikinsa. To wannan shine ɗan Lami, shin kana ga hakan shine ci gabansu ko kuma dai za su iya janyewa ne daga wannan rikici? Bayyana mana naka ra'ayin a comment section. Madubin gobe, kallon jiya don gyaran gobe.